To masu sauraro barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman da zamu da fitacciyar jarumar fina-finan Hausa wato Kannywood Nafisa Abdullahi, kuma kamar yadda muka alƙawarta wa masu sauraro Allah ya kawo mu ko kuma mu ce lokaci yayi. Malama Nafisa barkamu ki da shigowa cikin wannan zaure namu. Barka dai. To Malama Nafisa ga ki a zamu ce shafinmu na wato BBC Hausa Facebook inda muke watsa wannan tattaunawa da ke kai tsaye. To shi Malama Nafisa muna son dan takaitaccen tarihin ki a takaice. To a takaice sai aka ce a takaice wato dan diske nan ba wai gaskiya dai ni yar garin Jos ce, a nan aka haife ni, iyayena ma nan aka haife su, sannan a nan na yi makaranta na yi university na duka anan. To amma kamar mun na samu labari an ce a Kaduna ke zaune, me kai ki Kaduna? Aiki ne kai na Kaduna. Lokacin da nake yawan yin fina-finai a Kaduna, ba kin san ba zan iya kullum ina hanyar komawa gida ba. Yau kwana 3 ko 4 ko sati ina Kaduna, na koma gida na yi kwana 1 na sake dawowa, ba zai taɓa yiwuwa ba. To sai muka yi magana da mamana ta ce min in yi zamana a Kaduna kawai. A wurin wake zaune kina a Kaduna? Ni kaɗai ke zaune. To Malama Nafisa me ya ji hankalinki har kika fara shiga fina-finan Hausa? Gaskiya fim abu ne da na jima ina so. Kina so kamar tun ina karama, tun ina karama, dalilin da ya sa ma har na karance shi kenan a university. So abu ne da nake so kuma nake jin sa a raina, kuma na tsinci kaina ina yin sa. Kin san yawancin jarumai wasu za su ce ai da suke kallon fina-finan indiya ne ya ji hankalin sa suka zo suka fara fitowa su ma bar su bar su kwada fina-finan. Ni ba haka bane gaskiya, ni abu ne da ba zan iya tuna iya shekarun ba, amma na san ko a dama nakan tsaya a gaban madubi maybe yawa ni kadai, kuma sannan a school ma secondary school na dan stage drama haka kadan da haka da su. Abu ne da gaskiya ni tun da macin ina so. Kina so ne kai ki wannan. To kamar wani film ne kika fara yi? Film na Hausa dai da na fara yi gaskiya sai wata rana ne. A wace shekara aka yi wannan? 2009 November. Watan Nuwamba ke 2009 aka yi, amma 2010 ya fita. To kamar a tsawon kika shekara yanzu nawa? Shekara kusan 8 kenan kina fina-finai. Shin za ki kiyasta adadin fina-finai da kika kawo yanzu? To za su iya kaiwa 50. Ba ki rage wasu ba? Anya an rage kuwa? Ba na tunanin an rage su gaskiya. To misali a cikin waɗannan fina-finai 50 naki da kika fito a ciki, shin kaman ba miki ko da suka fi kwanta miki a rai, shin wani ne fi kwanta miki a rai, ko kuma kaman lissafa mana 3 da suka fi kwanta miki a rai? Ina son duka fina-finai na, kar sauran producers dina su ji su ce yawa su ji ba daɗi. Ina son duka fina-finai na, amma wanda suka fi kusa da raina dole zan sa sai wata rana a ciki. Saboda shine na fari. Yawa zan sa sai wata rana, sannan ina son Ahlul Kitab, sannan kuma ina son Turan Giwa. Su wannan fina-finai kin fi jin su a ranki kenan, duk da kin ce kina son dukkanin su. Gaskiya. To Malama Nafisa, da yake yanzu ga masu bibiyar ki a shafukan ki na sada zumunta, akwai fim ɗin kiki da yake kan hanyar fitowa wato yaki a soyayya. Shin wannan shi fim me ya kunsa? Yaƙi a soyayya fim ne da ya kunshi matsalolin da matasa ke fuskanta a rayuwa yanzu nan gaba daya. Matsalolin da waɗanne matsaloli? Yawa kaman ta fannin shaye-shaye, sannan kuma ta fannin domestic violence. Da cin zarafin mata a cikin gida ke ne? Yawa da cin zarafin mata a cikin gida. Fim ɗin abin da ya kunsa kenan. Irin to kamar kin fito a ciki kina shaye-shaye ne ko kamar dan sosai ma kuwa sosai. Ba zan iya faɗan labu, duk mai son ya san me ke faruwa ya garza ya je mana dan kadan. Ai na gaya muku kuma na dan rage, ba mu satan amsa, na dan ba ku satan amsa gaskiya. To a cikin film din tunda kin ce ne shaye-shaye ne, kin fito kina shaye-shaye ne sosai? Kamar da me kika sha a ciki? To a film ne fa, amma ba yawa san film ne. A film ne. Na sha cigarette,
kin sha taba sigari. Na sha taba. To amma ya aka kika sha taba kike ba shan taba ko kina shan taba ne da? A Nafisa ba ta shan taba. Akai kika kokari kika sha taba. Ta yi da abin da aka ce miki film ne kuma musamman ni idan zan yi dama tamkar gaske nake daukan abin. Ban taba sha ba rayuwata amma da yake ya zo kuma da yake film ina ne ba abin da ba zan iya yi ba dan in fitar yawa to amma da kika sha taba sigari na shin ko ne abu ya faru da ke kaman kwarewa ko tari haka san ga wanda bai saba abu ba ɗabi'a sabace na kware inda ma za a dan sassaka muku kaman da making din yawa duk za ku ga gani na kware kuma sannan wani abin da ya gashi dai gaskiya wani iri a baki. To da kika zo taba kuma kin busar da hayakin an kin san mutane su ga irin ya haka kika sha taba kika fitar da hayaki kika irin wannan da mamaki. To in ka sha taba dole zaka fitar da hayaki ai. Hancin da hayakin ya fita? A'a bai fita ta hanci ba. To malama Nafisa da kike ce naji kamar kina cewa film din nan da yake naki ne shi kika shirya shi ko kika rubuta labarin? Ni na shirya shi sannan ina daga cikin mutanen da suka rubuta labarin. Kika dauki nauyin sa kenan. To me ji hankalin kika shirya wannan film? Sako ne nake so in isar sannan ina da damar yin hakan kusan zan ce mutanen da suke yin abubuwan da za su ga nayi a fim din amma ko suna da mafaɗan ba sa gaya musu ko kuma ba su da mafaɗan to kin ga muna da damar da za mu iya isarwa ga waɗanda ba su da damar su san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. So kamar kina so kisar da sako ne game da masu shaye-shaye da kuma da ake cin zarafin mata a cikin gida. To kamar kina ganin shi wannan fim ne kika zai isar da sakon naki kuma har ya maganin wannan abin da kike tunani matsalar ce. Kin san ba zai yiwu a ce daga nayi fim din nan guda daya ya ce wai gaba daya fim din zai magance matsalolin ba a'a. Ko da kashi ɗaya ne a cikin kashi 100 aka samu wannan sakon ya isa kuma ya je ya magance ai na ci riba so bai zama lallai a ce wai komai ƙarya ne wannan tunda na san shekara da shekaru an yi kuma na san za a ci gaba da yi amma ba zai yi a ce wai ni na yi kuma na yi tunanin wai dan na yi wannan din ya zama a ce komai matsala ya magance matsala ba wannan ba ni da ikon yin sa sai ubangiji yawa na dai iya abin da nake tunanin zan iya. To kamar yaushe kike sa ran fitowar wannan shirin na yaki a soyayya? Nan ba da jimawa ba 28 ga wannan watan. Na Disamba. Na Disamba za a fara nuna shi amma a cinemas tukunna. Kafin a sake shi a kasuwa. To malama Nafisa bari mu dan bar harkar film. To amma kafin mu je ga batun abin da shafi shi ta kanki rayuwarki a nan masana'antar taku ta Kannywood ga sakonni da muke samu a shi shafinmu na sada zumunta na Facebook ne inda Umar H Bello ya ce dan Allah BBC ku yi mun tambaya shin a yanzu a ina Nafisa take to kin ana tambaye ki da zama yanzu haka a Kaduna nake da zama to shi kuma wannan Awwal Abubakar ya ce malama Nafisa muna godiya da ke Sa'adu Tofa ce Nafisa muna tare da ke ya kamata kuma ki ci gaba da dukkanin abin da kike yi to wasu daga cikin sabon masu sauraro kenan to malama Nafisa bari mu je ga abin da ya shafi alakar ki da rayuwarki a cikin masana'antar fina-finan shin kin taba soyayya da Adam A Zango wannan batun soyayya ta ko kusan kowa ya santa shin ya wannan dangantaka take yanzu ita gaskiya na tsawon lokaci kusan zan ce shekara 4 kenan ko 5 ba ma tare ba kwa tare da shi me ta rubuta ku kawai kamar yadda Allah ya haɗa mu ya yi ikonsa ya raba a babu wannan a ta san mata a jefa na an ga dan wani wanda dan fi dan maiko kuma sai a koma can to me hana ku to wani abu ne na da zan ce ba sai na fito na fara bada bayanin ai an yi kaza ne da aka yi kaza sai aka yi kaza ba zama ne ya zo ƙarshe shikenan tama yanayin alaƙa ku yanzu alaƙata da shi gaskiya zan ce yau ba soyayya mu abokan aiki ne idan ba mu haɗa a wani guri ba za mu haɗa a wani guri so duk da dama a baya mun fi
mun fi ayyuka tare kuma an fi ganin mu tare saboda wannan alakar. So yanzu da ni ban cika yin fina-finan sosai ba, so kusan zan ce ba mu cika haduwa da juna ba, amma kuma babu wani ba mu da wata matsala ko maybe na rashin jituwa da juna hakan nan. shiri sosai. To kin ce ba ki fiye fina-finai ba, me yasa kika ce ba ki fiye fina-finai a yanzu ba? To gaskiya idan zan faɗi gaskiya, na farko ra'ayi ne. Akwai fina-finai da dama da zaki ga producers suna kawowa, suna nan da da dama, amma na ga ba zan iya su ba. Sannan kuma banda wannan ina da wasu harkokina da nake yi wanda da lokacin da nake fina-finan sosai ba na yin su, amma ina da abubuwa da dama yanzu da nake yi wanda su ma suna buƙatar kulawata. Ke sa kika rage fitowa fina-finai, ko kuma irin ba kya samu masu su shirya fina-finai suna zuwa wurin ki suna kawo miki kamar? Masu shirya fina-finai a kullun kawo fina-finan suke yi, kawai ko a da can din ma duk fina-finan da aka ga na fito a ciki ya mun ne. So yanzu idan ba na fito yawa ne da kika fitowa masu abin tausayi ga kuka yawa, so in ka ce ko darakta na aka dala miki kamera aka ce na fisa ki kuka, nan da nan za a fara ganin hawaye. Me yasa kuka nan da nan ba miki wahala a cikin fim? Wata wannan abu ne da ni kaina ban sani ba. Wani abu kike tuna kike yin kukan ko kuma kawai sai nake ji kuka ya zo miki? Gaskiya to idan ma wani abin nake tunawa a iya fina-finan da nayi ya kamata a ce mahawayen sun riga sun bushe. Na daina ma kukan, so ba zan ce wani abu nake tunawa ba, kawai dan taba mana kukan yanzu ne tunda gashi na in za a biya ni zan yi. An biya ba kamata masu tsararru su ga to ai da pizza ce kin dan zuba mana da hawa tunda nan da nan baya miki wahala. Da gaskiya mutane suna mamaki ne ake dan dinan sai aga hawaye. To ni kuma abin ta nan ne, amma gaskiya ba wani abu nake tunawa ba gaskiya. To yanzu dan Allah ki dan taba mana kukan. A yanzu haka ba zai yiwu ba gaskiya, saboda ai ba fim din nake yi ba. To wai ki dan taba masu sauraron mu da masu kallon mu bibiyan mu ba za ki iya ba kenan. Ai ba fim din nake yi ba yanzu. To malama Nafisa, batun dangantaka dai shin ya sauran dangantaka ki kuma da su sauran yan mata na fim? Iya sani na gaskiya duka 'yan matan da suke masana'antar nan babu wacce bana zaman lafiya da ita, duk da ma wasu mukan ɗauki tsawon lokaci ba mu haɗu ba, wasu kuma mukan haɗu da su babu wani matsala gaskiya. Ba wacce kuke ɗan zaman doya da manja tsakanin ku? A gaskiya babu di gaskiya yanzu ba kowa. Ba wacce ku taɓa samun ɗan saɓani? Yawa saɓani zaman tare dole ne in kuna zaune tare kuma a guri ɗaya kuma kuna abu iri ɗaya, wannan samun saɓanin akan same su kullum kuma akan zo a shirya. To hakan ya tuno min da a lokacin da jaruma Rahama Sadau za ta shirya fibinta na Rariya, kina ɗaya daga cikin jaruman matan da ta gayyata kan gida ki fito mata a cikin wannan fim din. Shin me hana ki fitowa a cikin wannan fim din? Akwai matsala ne? Gaskiya babu, kawai rashin dace ne da ba a yi ba na lokaci. A wannan lokacin da za ta fara yin nata ni kuma ina kan yin wani wanda ban gama shi ba, kuma na sanar da ita cewa akwai yiwuwar ba zan iya gamawa ba a wannan lokacin. Dalilin da yasa ban samu na mata ba kenan. To amma hakan bai shafa alaƙa ko da ya shafa, zo mu zauna ne zo mu saba, babu wannan, ba wani me zan ce ne, ba abu ne da za ka ɗauke shi ka sa shi a zuciyarka ka riƙe shi ba. Idan yau ban samu damar yi mata ba, gobe zan samu damar yi mata. Haka zalika in ni ce idan bata samu damar yi min aiki yau ba, gobe na sake kai mata za ta samu damar yi. Haka ake kenan? Tana nan. To amma wata mujallar Kannywood kwanakin baya can mun ji cewa kun samu saɓani tsakanin ki da jaruma Hadiza Gabon. Shin me janyo wannan saɓani? Me yasa kike dariya? Ko babban saɓani ne? Kai, to Allah ya kyauta dai kawai. Babban abin ne, babban lamarin. Wannan abu ne da ya riga ya wuce gaskiya. Abu ne da tuntuna yin shi kusan shekara ɗaya. Kusan shekara ɗaya da rabi. Dawo da shi kuma zai zama kamar sabo. Abu ne da ya riga ya wuce a raina, ya riga ya wuce, so ba amfanin ɗauko shi kuma yanzu. To ai ban zan san me a ranta ba, ko ke yanzu ba zan san me a ranki ba. To amma ya alaka ku da ke da ita tun bayan faruwar wannan? Dama can gaskiya ba mu cika ma haduwa ba, amma yanzu an haɗin ana gaisawa.
yadda dai ake da. Kamar irin waya haka ba ma ko kuɗin chatting babu ba wannan dangantakar a tsakaninmu. Saboda sabanin ne jarumai ko kuma dama haka. Ai to akwai jarumai da dama da zaki ga babu wani dangantakan wai a dinga kiran juna a waya, amma kuma ana zaune lafiya kalau, so babu wannan. To kamar mutane na ganin cewa kamar a da tauraruwar ki ta fi haskakawa saboda yawan fina-finan da ke fitowa a ciki, to amma ana ganin kamar tauraruwar ta dan dishashe, shin me janyo haka? To ba zan ce ya dishashe ba, kusan zan ce dalilin kamar da to dalilin da ya sa kenan ake tunanin ya dishashe, amma ai sai mu ko da yake ko rasuwa mutum yayi ma ba za a ce ya dishashe ba. So kusan zan ce yawan ayyukan da ba na yi ne kuma ba a gani na yasa mutane ke ganin kamar yadda kika faɗa din ya dishashe, amma Nafisa Abdullahi tana nan kuma akwai fina-finai da dama da na karɓa kwanan nan da kuma ni kaina zan yi su wanda sai an gaji da gani na ma. Wato tauraron za ta dace gaba da haskakawa. Yadda kuka ce ba? A yadda suka ce da kika ma yawanci masu yawa. Wato kinga ga wani sako da muka samu hakan ya tuno min da cewa Ibrahim Tanko ne ke cewa Nafisa shin kin yi aure kuwa? To hakan ya taso min da wata tabbiyar ya batun aure malama Nafisa. Aure kamar yadda nake faɗa kullum lokaci ne, nufi ne na Ubangiji, amma kuma wani lokacin a haɗe da niyya. Ina da niyyar a raina, lokaci nake jira. Yaushe ne lokaci? Ai ba zan sani ba. Baki sa rana ba, sa rana ba? Amma kaka iya cewa ila zan yi aure nan da wata. To in ina so in yi karshen shekara. Idan ina so in yi, idan na sa ma kaina wannan lokacin kuma ya zo ya wuce ban yi ba ba ni da iko. Amma ba ni da ikon sa ma kaina wannan lokacin. To wani ne wannan tauraron? A yake da rashin sai irin wani mutane za su so su ji to a cikin su jaruman fina-finan ne ko kuma wanda ya ce mai rabo a gefe. Mai rabo dai kawai. Ba shi da suna. Ba shi da shi. Wanda wani abu dai sirri ne kenan sai lokaci Allah ya kai mu kenan. To kamar kina sa ran kin san za ka yi fata kamar a baɗi ke aure da Allah ya nuna mana. Insha Allah in Allah ya nuna zuwa shekara mai zuwa in lokaci na yayi zan yi, in kuma na sama ne ma lokacin din ni dai lokaci nake jira. To a dawo batun fina-finai, shin akwai fina-finan kudancin Najeriya na Nollywood, shin kina da sha'awar fitowa cikin irin wannan fina-finai kamar da wasu daga cikin jarumai na Hausa din suke fitowa cikin su? To ko kin taba fitowa? Na taba fitowa, asali ma fim ɗina na farko da na fara yi a duniya kafin sai wata rana fim ne na turanci, amma ba fim ne na da aka sake shi ba. Fim ne da na NGOs, yawa kungiyoyi masu zaman kansu. Sani Mu'azu shi ya ba da umarni, har yau ban san dalilin da yasa dai ba a saka ba. So a yanzu da turanci aka yi gaba daya a Bauchi. A nan muka fara haduwa da Alinu, a nan kuma ya yi min alkawarin zai yi min sai wata rana kuma aka zo aka yi. Wato Alinu ne fara shiga da ke fina-finan Hausa kenan. Gaskiya ba za ki taɓa mantawa da shi ba. To ai baka manta mafari ai. To yanzu idan aka wani darakta ko producer daga can masu bangaren fina-finan kudancin Najeriya zai ce miki ga fim ki zo ki mishi, shin za ki karba? Zan iya karba idan ya bani na karanta na ga abu ne da zan iya yi wanda ni kankin kaina zan ji a kai da kaina abu ne da zan iya yi, me zai hana zan yi. Kamar wani irin abu? To a yanzu ba zan iya ce miki kaza da kaza da kaza da kaza ba. Rawa kala-kala da jarumai kan taka, shin ki akan kanki wace irin rawa kika fi so kiga an baki a cikin fim ki taka? Gaskiya ba ni da zaɓi, kuma kin san irin wayannan abubuwan zuwa suke yi. Baka da wani abu na musamman da zaka ci aini ina so in yi kaza, ni zaki ci karo da abin da baki taba tunanin ma zaki yi shi ba, za a kawo miki shi kuma sai ki ga kin yi. To haka harkar take. To yanzu ko cewa ka mun inda fina-finan in dai bai yawa, in bai kwanta min ba zan yi ba, in kuma ya kwanta min zan yi. Amma kina da sha'awar fitowa a cikin su? To ga mu nan dai. Kamar ya ga mu nan. Ya kike dariya? To ba san me zan ce bane ai. Ba zan ce miki ba zan ce miki a'a ba.
kan in ce miki ba haka bane a raina, kan in ce miki kuma maybe akwai dan kadan din san abin a raina, so ban sani ba, kawai ni dai ina tsakiya. Yawwa, to kamar ga masu bibiya ki a shafin ki na sada zumunta na Instagram, kina yawan daukan hoto kina saka gashi, shin masu su san cewa wannan gashin ki ne ko kuma ku ne nake sakawa, amma in dai na bar in aka ga gashi ba sawa na yi ba. Akwai wanda kina gani kin san cewa sawa aka yi, su ne artificial wannan, amma duk in dai gashi ya kwanta to na Nafisa Abdullahi ne. To amma duk wayancan da kana gani ka san sawa aka yi, wannan dama ba wanda bai san bambancin gashin mutum da wanda ba nashi ba, amma in dai matuƙa ka ga ya kwanta na wani hutun da ke sakawa yawancin gashin kenan. So malama Nafisa, a kwanakin baya kin yi babban rashin da kowa ya tausaya miki, har an jimanta miki, wato rashi na mahaifiya. Shin wannan gurbi mahaifiyarki ta bari a rayuwarki? Na ga kukan zai zo yanzu. Ba ai Nafisa Abdullahi jaruma ce, ai ba kasafai zuciya take karewa kan nan ba. Mahaifiyata zan ci ita ce jigon rayuwa ta gaba ɗaya da ni da 'yan uwana, kasancewar mun taso dama mahaifin ya riga ya rasu, so duk wani abin da ya kamata a ce mahaifina ita take yi mana, so ba zan iya sa miki shi a kalmomi da zan iya gaya miki ki gane cewa ga irin rashin da na yi ba, ko kuma ga irin yadda nake ji a raina ba. Daga ni sai ubangiji kawai ya san me nake ji. Irin gurbin da ta bari a raina. Ai gurbi yaya? Kamar irin babban gurbi, kamar ba gurbin uwa ba na uba, irin babban gurbi dai da ta bari na rashin mai faɗa da ka je ka shawara da shi ka ji daɗi, damu ka gaya mishi irin wannan dai. Ta wannan fannin mahaifiyata ta yi ƙoƙari don ganin cewa ta haɗa zumunci tsakanina da ni da 'yan uwana. So ko lokacin da take da raye akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ni bi na ɗauka na je na sami ta da shi don neman shawara, amma ba zan je in sami ta ba, zan je in sami yayata ko yayana ko kanwata ma nakan yi shawara da ita. So akwai wannan bond in tsakanina da yan uwa, yau akwai wannan shakuwa tsakanina da yan uwana, wanda yanzu kusan taimakawa juna muke dan ganin ba mu sa abin a zuciya ya dame mu ba. Ku nawa ne a wurin mahaifiyarta? Mu 5. Ke ce ta fari? 4. Ke ce ta biyun ƙarshe kenan. Sauran mata ne ko maza? Mata 2 namiji 1. Duk suna ina yanzu? Ɗaya tana Jos, ta yi aure, yaranta 4. Namijin yana nan garin Abuja, sannan da wanda nake binta da last month ɗinmu suna waje na yanzu. Muna tare a Kaduna. To Nafisa, kisan da yake abu ne da tattaunawa tamu da ake watsawa kai tsaye a shafin da sada zumunta na BBC Hausa Facebook, akwai saƙonnin waɗanda suke bibiyar mu da dama. Kamar Yusuf Hassan yake cewa to Nafisa Allah ya kawo miji na gari da dake mata batun aure. Amin. Kuma Shehu Muhammad ya ce Allah ya gafarta ma mahaifiyarki, kisan da ke zama gama maganar ta. Amin. Sai kuma ya Haya Aliyu ya ce to wannan dai sako, yana da sako da bai kamata mu karanta shi ba, ya kamata dai masu bibiyan mu su san irin sakonnin da za su rika aiko mana. Suna magana akan yanayin shiga ki da wannan kuma dole a gyara. Sun ce ba mayafi, haka dai kisan mutane. Wai menene? Kisan sakonni kwa da irin ra'ayin shi, to ba lalle sai mu irin kamar ki dinga saka mayafi, kin fito Bahaushiya, Hausawa, Musulma, kin fito ana ganin ki ba mayafi, to irin dai haka dai sakonnin nasu. To sai kuma wacce to fatan alkhairi a ga ta ikon Allah. To ai abun ne na gane, abu ne na dariya. Shi wanda ya min tambayan nan baya tunanin babba da ni dinnan ban san bambancin hagu da dama ba, ban san abin da ya kamata in yi ba, ban san abin da bai kamata in yi ba. Duk abin da kaga dan adam yana yi, ba abin da bai san cewa wannan ya kamata ba, wannan bai kamata ba huruminsa ba ne. Ya bani daga ni sai ubangiji na, shi kadai ne zan iya ce zai iya tambaya ta
kuma dole in ba shi amsa, amma shi ya ji da rayuwarsa in ji da tawa. Wannan tsakanin ki da yawa. To shi kuma Sani Muhammad yake cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki Nafisa, gaskiya an yi babban rashi. Shi kuma Nas Salihu Abdullah yake cewa Nafisa kyakkyawar yarinya, to kin ji ba. Ita shi wannan sako ya miki daɗi. Shi kuma wannan Lukman Muhammad Abdullahi shi kuma daga Nijar yake cewa yana kallon wannan tattaunawa da muke yi da ke kai tsaye. Sannan kuma shi kuma Sani Ilyas ya ce wai wa zaki aura? Kai shi zan aura. To ba kai kaji kai ne angon kenan da muke ta bibiyar mu ji ko wane ne shi. Shi kuma wani Abdulwahab Muhammad shi tun daga Belgium yake wato kallon wannan tattaunawa da muke kiji an ba daga Najeriya ko kuma makwabtan Najeriya ba ma har da kasashen turai ma ana kallon wannan tattaunawa ta mu. Tijjani Hassan yace ina muku fatan alkhairi BBC da barkan kuma da barka da zuwa wannan bakwa, kuma Allah kawo mata miji na gari. Amin ya Allah. Amin amin. Wannan sakonnin masu sauraro kenan. Zainab Muhammad Talake ta ce Allah taimaka Nafisa. Amin amin, nagode. Allah ya bada sa'a kenan. Amin amin. To kamar Nafisa bari mu dan ba sakuna kan batun da ya shafi harkar fina-finan da kike na Hausa. Shi a cikin matan fina-finan na wace ce babbar kawarki? Kisa ka wata za ta ga kuna yawan jituwa, kuna dasawa da ita ku ta zo da wace ce wannan? To, ya take shiru ko babu? To ba zan ce babu ba, amma dole dama irin wannan harka zaka ga akwai wanda zaki ga taku ta zo daya. Kusan zan ce yanayin sabgogina da wasu daga cikin abubuwan da nake yi nakan iya sharing ɗinsu da Halima a titi. Wato ita ce taku tafi zuwa ɗaya kenan. Gaskiya. Babu wata? Kai. To kamar su a mazan fa jarumai mazan. Ina da abokai. Na shi wannan tsohon masoyi. Ina da abokai da dama, hasali ma a yadda nake nan banda rayuwar fim da sauransu. Abokai na maza sun fi yawa haka a fim kuma a cikin al'umma haka da cikin al'umma da cikin fina-finan Hausa da sauransu abokai na maza sun fi yawa. Sadiq abokina ne, Zaharaddin abokina ne, Zaharaddin Sani abokina ne, Abdullahi Sharif abokina ne, Umar M Sharif abokina ne, jarumai Alinu ba zan kira shi aboki ba gaskiya, ya wuce matsayin aboki. Saboda yadda zan zauna in yi hira, in yi wasa da dariya da sauran abokan nawa, shi ba zan yaka da shi ba gaskiya. Ina akwai wani matsayi da na sa shi nake bashi wanda ba zan da kira shi aboki ba gaskiya, ya wuce nan. Da dai sauransu dai sauran mutanen ne gaskiya suna dai da yawa na sani, banda ko mutanen gari daban. Yawa banda mutanen gari. Amma ya da al'umma ki san yawanci za a ce jaruman fim din nan za ta ga suna da wulakanci, wasu ga sa gaskiya haka ne, haka ne. Musamman ma ni alakata da al'umma gaskiya mafiya yawancin mutane dauka na suke, dan ba dauka ba gani suke yi. Wasu sukan gaya min, wasu kuma sukan faɗa zuwa gaya min, sannan wasu kuma wanda ba su taɓa gani wanda taɓa ganin su ba sun ji ne a wajen wasu. Wasu su ma ba su taɓa gani na ba. Nafisa a yar girman kai ce. To ina wulakanta mutane ke. Kai Nafisa ba ta da wulakanci, dan da ce ina da wulakanci da abubuwa da dama za ki gan su ke ma za ki ga alamun su. Kawai zan ce yawa yanayi ne na rashin magana da ba na yi. To kuma na tsinci kaina a cikin masana'antar da kusan zan ce ba su saba ganin mace mai irin halina ba, kuma harka ce da dole sai ka yi magana, ni kuma ba na yi. Ko a gida nakan tashi wani lokacin wani ni yan uwana da muke cikin gida ɗaya ba su gani ba, ban gansa ba. Kuma muna cikin gida daya, so nature ne, na yadda. Yawa to sai suka mai da abin ya zama kaman ai girman kai ne, ba na kira da mutane, ba na son yi wa mutane magana da sauransu, amma
duk mai wannan tunanin duk ranar da Allah ya sa yau ya haɗu da ni shi da bakin shi kuma ba ma sai na faɗa ba shi da bakin shi zai ce na miki mummunan fahimta. Haka abin yake. Nafisa, saboda yanayin lokaci na ga anan za mu dakata da wannan tattaunawa ta mu kuma na tabbata na fata kuma sauraro kun ji wannan tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin fitattun jaruman fina-finan Kannywood wato Nafisa Abdullahi wacce aka fi sani da wata rana sai wata rana wacce aka fi sani da sai wata rana kuma ya daga Allah ya daga to wannan sunan naki kuma da kuma Fina ko duka duk sunayen naki ne sosai da kuma kazar Hausa. To me yasa wake na ƙarshe ga masu sauraro? Masu sauraro ku ci gaba da biyo mu ko ni magana ta zan yanzu na ku ci gaba da bina sannan ku rubuta a takardanku kar ku manta fim ina mai suna yaƙi a soyayya zai fita za a fara nuna shi a Film House Cinema da ke Kano 28 ga wannan watan Disamba kuma tare da ni za a haska. To Allah ya kai wannan lokaci masu sauraro muna godiya kuma an namu kawo nan karshen tattaunawa tamu da muka da jaruma Nafisa Abdullahi. Ina shadi bafa nake cewa to huta lafiya.